salati aure ka sa iyalan annabi masu kyau da tsafta amarya ka sa da ni mai waka da dukkan dangi bai daya babaita auren ki lokaci ne yaya ga shukura da rama zan waƙar aure ibada bai ta sai ki nuna da'a aure koyi na sunnar annabi sai ki dinga da'a amarya ki samu angon ki mai hakuri kin taki sa'a aure ke da dangi su dai ziyara suna ta addu'a amarya a kunna adashi ki zama uwa wadda ba kamar ta amarya babaita auren ki lokaci ne yaya ga shukura da rama zan waƙar aure na amarya sirata na annaba ka aure uba guda marashin tamka na ya barka amarya sirata baban amarya ka zama dirka aure aiko da na aka kaso na kwarai sirata barka amarya cikar kamala da kai wuya ka dauke kai har da kaya babaita auren ki lokaci ne yaya ga shukura da rama zan waƙar aure uwar amarya batun ki zanai na gyara murya aure halin kwarai har kar girma kina da kunya amarya kamar ki dai ba kamar ba bakin taki sa'a aure a ce a dawo a dukan turmi ake gamayya amarya wadanda takun sikin fito mata su koma a baya babaita auren ki lokaci ne yaya ga shukura da rama zan waƙar aure je in dawo batun ki zane amarya barka aure in baki shawarwarin zama ki kyauta niyya amarya haihuwa mai sa a da kwariya ido da kunya aure barka waye ki kama angon kikin ba hanya amarya hanya ta aure da ba kamar takin taki sa'a amarya babaita auren ki lokaci ne yaya ga shukura da rama zan waƙar aure
lokaci ne. Yaya ga shukura da rama zan wa waƙar aure. Yayan amarya na murnar da ba kamar ta Aure. awal lisani da Rabi'u na annaba teku. Amarya. Aminu Salisu ya fito yana da murna. Aure. Hudu Musa Saminu sun daɗe da murna. Amarya. Anas da Auwal zan gina gaisuwar ku zane. Aure. Abdulmalik Gaji Safiya na annaba teku. Amarya. Godumari da Larabai na annaba teku. Aure. Murja da Hajara Laure suna da murna. Amarya. Aisha kawata Ummi na teku taka. Aure. Amma da Zainab da Safara'u na annaba teku. Amarya. Fati Amira da Asiya suna da murna. Aure. Mimi da Aisha batun ko in kada baitin amarya. Baba ita auren ki lokaci ne. Yaya ga shukura da rama zan wa waƙar aure. Dan amarya na murna na annabace su. Aure. Ibrahim da Muhammadi suna da murna. Amarya. Mustapha da Su'unu suna da murna. Aure. Abu Aliyu da gaisuwar kaza nai. Amarya. Rahama ga ki shukura na sada mama. Aure. Mami da Hauwa har da Rabi suna da murna. Amarya. Madausa Hassana har Maryam suna da murna. Aure. Salama da Maimuna ta zo na gaida Adama. Amarya. Mami da Fati da Sajida ku zo ku taka. Aure. Zainabu Hakima suna da murna sun zo bikin ki amarya. Baba ita auren ki lokaci ne. Yaya ga shukura da rama zan wa waƙar aure. A fara kirjin biki ku taka ku kau da aura. Aure. Aisha Ummi Huwaila ku zo ku taka. Amarya. Ummi da Zainabu Amira Libana annabace ku. Aure. Zainura Amariya suna da murna. Amarya. Na ta da Rayya Luwaida ku zo ku taka. Aure. Abdi Shakur mai waka in auwa murnar amarya. Baba ita auren ki lokaci ne. Yaya ga shukura da rama zan wa waƙar aure. Baba ita auren ki lokaci ne. Ya ga shukura da rahama zan waƙar aure. Baba ita auren ki lokaci ne. Yaya ga shukura da rama zan wa waƙar aure. Baba ita auren ki lokaci